Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan ku da kasance da GZ Tech TV. Yau mun kawo muku wani bidiyo ne mai matukar muhimmanci yanda zai ba ma wa'insu dama za ka gani wa'insu suna amfani da waya. So za ka gani wayan kaman baya da haske, wayan baya fitar da background mai kyau, ko kuma za ka gani gashi wayan amma kuma inda za ka ɗauki hoto da shi so baya fitar da hoton clear. Ma'ana kenan kyamarar shi baya fitar da hoto clear. So yau shine muka kawo muku bidiyo akan wani application da zaka yi amfani da shi wanda kafin ka ɗauki hoto so zaka ka sama hoton background, zaka ka sama hoton haske, ko da ce kyamaran ka baya da kyau so zaka yi amfani da wani application wajen ka kara ma hoton haske, hoton ya fita mai kyau kenan. So kafin mu je kan bidiyo na, idan wannan shine farkon zuwan ku nan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar karawa, kana ziba da dama ne kun sabe shirye mu zaka ringa samuwa. Mun gode, mu je a fara shirin. Kafin mu shiga cikin shirin, wata alfarma ne nake nema a wajen ku, kuma na san ba gagaran ku zai yi ba. Abin da nake nema wajen ku shine za ku zo ku danna mana alamar subscribing kamar haka, sannan ku danna mana alamar karrawa ku zabi all, sannan kuma ku danna mana alamar liking. Hakan ne zai ba da daman duk wani sabe shirye mu za ku ringa samuwa. Mun gode. So yawa yanwa, kamar yadda muka gano da cewa za mu nuna muku wannan abu ne ta yadda in za ka ɗauki hoto so zai fitar maka da hoton clear. So da farko dai za ka je Play Store, za ka nemi wani application mai suna Night Camera. Wannan application Night Camera, so wannan application gaskiya yana da matukar amfani wajen wayan da kyamaran su baya da haske, so zai kara ma hoton haske in za ka ɗauka. So bayan ka yi da wannan application sai ka zo ka shige cikin shi kamar haka. So bayan ka shige cikin application in zai nuna maka wani waje kamar haka. So bayan ka zo ka shige ya nuna ma waje kamar haka, sai ka zo ka danna nan wajen start, nan wajen kenan, sai ka zo ka danna wajen kamar haka, sai ka danna start. So idan kun duba za ka kalli gashi nan, ko da ce kai naka bai fitar da hasken kamar haka ba, so in dai kamar yanzu aka ce naka hotonka in za ka ɗauki hoto baya fitar maka da wajen haske, so abinda za ka danna, za ka zo ka danna nan wajen ne, nan wajen kenan, nan wajen. A nan wajen ne za ka kara haske kuma za ka rage, za ka sa masa background ko za ka ce. So idan kun duba asalin wannan hoton gashi haka ne, so za ka yi ka kara mishi background ya fita mai kyau kenan. So za ka zo ka danna nan wajen ne, in ka danna nan wajen za ka kara ma hoton haske, so za ka fitar da background na kuma wani kalan hoto ne kake so ka ɗauka. Kun ga gashi nan wajen kuna ga hakan ya kara masa haske, zai ba ma hoton background sosai. Duk yanda kake so dai, ko kowane kalan haske ne kake so kara ma hoto, so za ka kara masa domin ya samu ya fitar maka da background mai kyau wajen ɗaukan hoto. Kun gani? Za ka kara masa haske mai kyau haka sai ya fita, sai kafin nan sai ka ɗauki hoto. Kaga yanzu haka nan ya fitar da background, za ka ɗauki hotonka mai kyau. So kun ga so mun gode da kasancewa da GZ Tech TV. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar karrawa. Haka ne zai ba da dama duk wani sabe shirye mu za ku ringa samuwa. Mun gode.